Abubuwa guda uku wanda yake hana mutane da dama rashin samun kuɗi musamman ma a online. Idan kana son ka fahimci waɗannan abubuwa, ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Abu na farko da yake hana mutane da yawa samun nasara, musamman nasarar samun kuɗi a online shine wato rashin sanin direction. Idan aka ce rashin sanin direction, ana nufin a lot of people suna bin hanyoyi da dama, amma har yanzu sun kasa fahimtar wace hanya ya kamata a je sun bi. So ya zama wajibi idan har kana son ka samu nasara, musamman nasarar samun kuɗi a online, ya zama wajibi ka nemi hanya guda ɗaya ta, ko dai affiliate marketing, ko Facebook and Instagram sponsor advertising, video editing, graphic design da dai sauran duk wani skill, ka zamanto ka zabi ɗaya daga cikinsu. Sannan abu na biyu wanda yake mutane da dama su kasa samun nasara a online space shine wato rashin audience. Duk wani abu da za ka yi, duk wani kasuwancin da za ka yi, imma physical, imma digital, kana buƙatan audience. Me ake nufi da audience? Ka tabbatar ka san su wane ne kake tallata ma wannan abun. Su wane ne suna da ra'ayin abin da kake. Bai yiwuwa a ce ka zo ka yi kasuwanci ba tare da ka san su wane ne kake targeting ba. Kafin ka fara kasuwancin, ka tabbatar ka yi research akan suwa za ka tallata wannan abin da za ka tallata. Bai yiwuwa a samu kuɗi a kasuwanci ba tare da an tallata wani abu mai mahimmanci ba. So ka san su wane ne za ka yi targeting kafin ka fara business. Sannan abu na uku shine rashin system. Me ake nufi da rashin system? Rashin system shine wato kai idan ka fara abu ba tare da ka tsaya ka fahimci abun ba, ba tare da ka tsaya ka gina wannan ilimin naka, wanda ko da a ce kana bacci, ko da a ce kana aiki, ko da a ce kana tafiya, wannan hanyar da ka koya za ta ci gaba da kawo maka kuɗi. Kawai kai dai kana focusing yaya za ka yi ka samu kuɗi. So wannan zai sa ka jefa kanka cikin halin da ba za ka so a ce ka tsinci kanka ba. So idan har kana so ka gyara waɗannan kurakuran guda uku da yawancin mutane suna yin a online, ka samu direction ɗin da ya kamata a ce ka bi, kai following ɗina, kai liking, kai sharing, sannan ka rubuta system a comment section. Zan baka direct WhatsApp ɗina domin ka yi min magana a baka shawarwarin da ya kamata a ce ka bi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kai sharing, kai liking domin wasu masu amfana. Ni ne naku Coach Abubakar, sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba.